na farko dai Trump baya da alƙibla, na biyu kuma duk wani sadara da sharaɗi da zai shimfiɗa wa Iran sharaɗi ne wanda zai nuna ƙarar san zuciyar gwamnatinsa, sharaɗi ne wanda zai nuna duniya cewa Amerika din zai waka ta, wanda kuma ko sadara ɗaya ce in ta saba da Iranian national interest, ta saba da wannan ra'ayin na 'yan ƙasar Iran, ta saba da philosophy wato manufa ta su waɗanda suke juya hali jagoron na ake kira revolutionary guards, to wannan sharaɗin ba za su yi ba. Kuma in dai Trump ya saki san sake nana ta masu sauraro su ci, ya saka sharaɗin cewa sai Iran dolan ta haƙura da mallakan makami ne, ta haƙura da mallakan makamin kare da to ba za a daidaita ba, ya yaudar kansa, ba za a taɓa daidaita. Ka san tun a wancan zaman farko da aka fara yi na yarjejeniyar tsagaita wuta, na ji sa ragaci suna batun idan har aka gaba a cin mai yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran ba, to Amurka ce ta zo da wasu muradai na san zuciya ko kuma goyon bayan Isra'ila. Ko an riga kamar ma sun ya faɗa kwarai da gaske, amma saboda na san yadda prevailing trend din yake da ke faruwa a gabas ta tsakiya, ni dai na tabbata a dukkan sharɗan da shi Donald Trump din zai yana wa hukuntar Iran ba zai taba tsallake batun mallaka makamin kare dangi ba. In kuma ya sako sharaɗin mallaka makamin kare dangi ba zai taba sa Iran ta bada kibori hau ba. Dangane da wannan batu na samun buri ko fatan samun yarjejeniyar tsagaita wuta, har farashin mai ya sauka a yankin gabas ta tsakiyar da ma duniya baki daya, wanda kuma a gefe guda harin da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Lebanon baba ya ci gaba da ta'azzara, wanda rahotanni sun bayyana cewa ma akwai wani babban kwamandan rundunar Hezbollah da Isra'ila ta shahadantar da shi a yau. To ai dama ita Lebanon, wato ka kalli Isra'ila on the periphery daga bangaren gefen ta da take gabatar da wannan asibitin gofiya, saboda yaƙi ne ake tsakanin mai karfi da wanda karfinsa bai kai karfin wannan mai karfin ba. Abin da nake tabbatarwa da duniya, Isra'ila duk duniya ba dai maka ta mai hankali, babu wata ƙasar da take disrespecting ɗin dokokin duniya da dukkan wasu conventions da duk wani diplomatic protocol da kake tunani kamar Isra'ila. Ita kallon da take tafi karfin doka, ba wani abu ne sa Isra'ila take kallon tafi karfin doka saboda bakin da take samu daga Washington ne, kuma dogon abu ne da yake da asali tun lokacin da aka kafa kasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, tun lokacin Harry S. Truman yana White House yana shugaban America. Daga lokacin shi ne aka kirkiri wani road map na tasawirar ɗorewa Isra'ila gindi, ta faro asali daga David Ben-Gurion, shugaban Isra'ila na farko. Duk shugabannin Isra'ila da suka gangaro daga Ben-Gurion din, daga irin su Menachem Begin, daga irin su Golda Meir, daga irin su Ehud Barak, su Ariel Sharon, su Shimon Peres, su Isaac Shamir, su Isaac Rabin, su Ariel Sharon, su Olmert da sauransu, har kan su Benjamin Netanyahu. Ɗaya ne kawai ya bambanta da sauran akan ɗabbaka aƙidu na hura wuta rashin zaman lafiya a Middle East, shine Isaac Rabin. A lokacin da aka sanya hannu a Oslo Peace Accord, idan ta ake biki a King Square a Tel Aviv aka kashe shi. To tun daga lokacin da Rabin ya gatsa bai gaji ni ba, duk wani shugaban Isra'ila bai taba gwada a zauna lafiya ba. Ka san babban notion din da yake prevailing a duniya, maganar da ake ko yakin da ake da Palestine da ita Isra'ila, maganar tsagaita wuta ba shi bane ba. In dai za a tsagaita a dawo ruwa, to ba shi da amfani. Ai su yanzu Lebanon din da ake kaiwa har akwai yarjejeniya tsagaita. To amma shi yasa nace maka ai shi gwamnatin Benjamin Netanyahu da shugabannin Isra'ila sun fi kowa keta haddin dokokin duniya a dangantakar kasa da kasa. Ya za a zauna lafiya, kuma Amerika ta sanya idanu, ba ta taba ganin laifi da bikin Isra'ila ba a wannan yanayin da ake ciki. To Allah ya kuma me ke akwai, tunda ana shirin magana abin tattaunawa, za mu tanadi abubuwan da suka faru bayan a ƙarshen mako. Da zama irin baje kolin da zamu kenan akan abubuwan da suka biyo ba, amma na karkare da cewa in dai a proposal za a saka wa Iran maganar nukiliya, to ba za a kano bakin zari ba, kuma na yi imani America ba za ta taba ba da waɗannan tsirorin ba tare da ta magana tsaye da shirin mallaka makamin kare dangi ba. To baba, sai mu kalla abubuwan da suke faruwa a tsallake. Harkar nan dai ta jarida, akwai manyan kafafe da a duniya an san su sun yi shura. Akwai ɗaya daga cikin wanda suka asasa manya-manyan kafafen jaridu a duniya, ina maganar gidan jaridar na CNN,
na marigayi Ted Turner. Ted Turner ya cin masai kwarai da gaske, ya mutu yana da shekaru 87. Wannan haka yake. Wace irin gudunmawa CNN da Ted Turner suka bayar ba a bangaren aikin jarida? Wato idan ka dubi Ted Turner, wasu daga cikin manyan jaridu na a takaice dan akwai wani abin da nake son mutum irin su Walter Lippmann, irin su Walter Cronkite, da wasu daga cikin marubuta a America irin su George Hamas, irin su George F. Will, irin su Stuart Talbot, da sauran manya-manyan jaridu a Amurka, su rubuta tribute na bankwana ga mutumin da suka ce jirgin tafiya ne ta fuskar yada media a duniya, saboda ya kafa wannan cable news network da ake kira CNN a shekara ta 1980. Tone ya gaya wa jaridar New York Times cewa ya kafa kamfanin CNN ne domin ya fito da duniyar yada labarai, domin a kirkiri sabuwar awareness da za a wayar da kan jama'a su fahimci muhimmancin talabijin ma ɗaya daga cikin rasa uku na conventional media da duniya take tafiya da su. Yace kuma ba dai riba ba, na yi ne domin in bunƙasa business ina, na yi ne domin in tabbatar da cewa a sauyin zamani da tafiyar zamani ba a bar na abu ba. Kasan shi bature yana da wani abu guda, yakan yi abu don cimma burinsa. Shi dai in aka ce zai bar wani abu da ake ganin tarihi zai tuna da shi, to karewa in arziki kake nema, ai da yawa a cikin attajiran duniya akwai wanda tun kafin su mutu suke tunanin raba dukiyarsu. Wani mata zai iya mallakawa karansa da yake kwarai kuwa, wani kuma zai ce a je gidan charity homes, gidan marayu da gajiyayyu, a raba kudinsa. Gashi da ɗan mu a nan yanzu idan kana duk irin dukiyar da ka mallakawa ne zai yadda ka raba da wani. Saboda haka in ka tsaya ka duba za ka ga su tattauna sun yi kokari, kuma lokacin da ita kanta CNN ne da aka riga aka duba yadda take gudanar da aikin ta. Tona ma ya faɗa a wata hira da aka yi da shi, wanda ba san manta ba, kusan za a kai shekaru 10 da suka wuce, wanda na ji hira da aka yi da Tona din da CBS ne na gidan talabijin na America, inda yake cewa da dan tsagwaron riba ne da ban yadda na rike CNN ba. Yace amma saboda na zama fulfilled a zuciyata, na gamshi da dalilin da yasa na kafa gidan wannan talabijin, na san na cimma burina. Yace kuma koda na bar duniya bayan wasu lokuta da nake magana a yanzu, na san za a yi fitar ɗauko dalilan da na kafa hujja da su, a kafa hujja da su bayan ni ko ba na rayu. Gashi kuma na kafa hujja da gaske. Saboda haka tattauna mutum ne wanda kamar yadda manya-manyan 'yan jaridu na duniya suka fi yin tribute suka kafa hujja da shi, mutum ne wanda ba za a manta da shi ba wajen faɗaɗa komar ba kafofin yada labarai cable networks irin su CNN din nan, wata fuska da duniyar yada labari ba za a taɓa manta da ita ba. Akwai shugaban Sudan ta Kudu, Salva Kiir, an bayyana cewa ya kori hafsan sojin kasar da ministan kuɗi a wasu sauye-sauye na baya-bayan nan da ya a gwamnatinsa. Shugabai na Sudan ta Kudu. Salva Kiir shine ya sallami waɗannan jagorori, ɗaya babban hafsan sojin kasar, ɗaya kuma ministan kuɗi. Zargi ne na badakala. Bai bayar da dalilin yin hakan ba, amma masu sharhi sun ce ya yi hakan ne domin karfafa ikonsa a yayin da yake samun rashin tabbas kan magajin shi. Sudan ta Kudu dai za a iya cewa tana ta shan fama wajen aiwatar da sauye-sauye wanda aka amince da su a ƙarƙashin yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2018, wanda ta kawo ƙarshen yakin basasar shekaru 5 da aka yi ana ciki har da gudanar da zaɓuka. An ɗage zaɓe har sau 3, inda a yanzu ake shirin a yi a watan Disamba a wannan shekarar, sai dai har yanzu babu tabbacin ko zaben zai gudana. Daga shirye-shiryen zaben ne da kuma tabbatar da magajin shi Salva Kiir yake ganin kamar ba shi da tasiri a gurin waɗannan mutane ko kuma goyon bayan su yayin gudanar da wanda zai gaje shi. To ai abin da ya kamata shugabanni a ƙasashe across Africa kuma ƙasashe na duniya su kalla sauye-sauye, dakace-dakace, kore-kore na waɗanda suke baibaye da gwamnati a madafin ikon taya gwamnati tafiyar da mulki. In an ga sabani ba shi bane magani, sai x-ray mana su gani. Ai ko a cikin kashin mutum aka samu matsala, yana da matsala, in yaje wajen consultant a asibiti sai ake je ka dau hoto domin a gano menene musabbabin abin da yake damun sa a cikin kashin shi. Ba kawai za a je ka karɓi magani ka shafa ba ko kashi.
to su abin da ya kamata su kalla tsari na shugabanci idan ƙasa ta fada cikin wani yanayi na yaƙi na basasa kamar yadda Sudan ta samu. Ai akwai tafiya ta yadda shugabanni suke karkata akalla alƙiblar mulkin su ba ta hanyar da ta dace ba. In an yi adalci an tabbatar da equity and justice, an samu adalci da daidaito, gaskiya da rikon amana, an samu judicious management of resources. Abin da ake nufi shine a samu wata hanya da za a alkinta kuɗin al'umma ta hanyar da ta dace ba tare da almundana ba. Yanzu muka yi magana almundana. Ai problem din da yake shafa Afirka da shugabanninta shine corruption, endemic corruption. Ya cin hanci da rashawa da almundana a madafin iko na ɗaya daga cikin abubuwan da yake mai da mu baya, yake kuma zai kana'a ko confidence ko yaƙini na al'umma a cikin zuciyarsu cewa ba su da wani hakikanin cikakken wato wani yanayi da za su yadda da shugabanninsu su zama trustworthy. To kaga in ka tsaya ka duba za ka ga cewa ire-iren kuma irin wannan matsalolin in an samu hakan a irin waɗannan guraren to shine yake buɗe kofa ga waɗansu ƙasashe na duniya su kunno kansu, su san suno hancinsu a cikin harkokin tafiyar waɗannan ƙasashe domin su hana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amma major M ɗinsu su babbar buƙatar su a nan da niyyarsu shine su gani sun yi wani ƙoƙari da za su yi tasirin mallaka duke waɗannan ƙasashe. Abin da ya hana Sudan zaman lafiya kenan. Idan ka duba yanzu matsalar take faruwa a Sudan, ƙasa ce mai arziki, tana da mai, amma tun lokacin da Amerika ta hurawa General Hassan Umar al-Bashir wuta har sai da ta ga ƙarshen gwamnatinsa, ta kuma fake da cewa wai ai ƙasa ce wadda ta fito da tsari na shari'a legal system, na shari'ar musulunci, ya saba da tunani. Musulunci fa ya daɗe yana shan wahala a hannun waɗannan ƙasashe. Kullum abin da nake faɗa kenan, zaka ga duk ƙarshen ƙarshe duk irin yadda ka shiga kai bincike ka raba tunanin da sisa akan musulunci da manufofin waɗannan ƙasashe na tura ka yi kuskure ko ina ka tsaya duniya. Sai dai na iya maka uzuri idan ilimin ka ya kai karancin ka jahilci menene real intention na wannan manyan ƙasashe imperialist nations irin su America. To gaskiyar magana na ma uzuri idan kana da gajeren tunani da karancin hange daga nesa, in ce ko tunanin ka ne bai kai ba. Amma in muka ijma'i, muka kalli ijma'in manyan scholars, hatta manya-manyan masana daga jami'o'i daban-daban na kasashen turai da daga cibiyoyin tunani daban-daban tsakanin Europe da America, Asia da sauran bangarori na duniya, ai sun yarda da cewa duk wani abu da ake magana da shi yana da alaka da yaƙi musulunci ba su fito sun yi ƙasa a gwiwa ba sai sun faɗa. Ko yaƙin da America take da Isra'ila kan Iran dole ne ka saka maganar musulunci a ciki. Wasu daga cikin 'yan majalisar kasar, ɗaya daga cikin su ma akwai wanda ya ce mu as far as America is concerned we are fighting Islam, musulunci muke yaka. Ko masanan duniya waɗanda muke bibiyar rubuce-rubucen su da wallafe-wallafen su da littafin da suka wallafa shekara da shekaru tun gabanin mu san za a fada cikin wannan kadami. Tunda mun karanta abubuwa da yawa, prognosis iri-iri na fassarar hasashen alƙibla cewa musulunci farta ne. Kuma lokacin da kwaminisanci ya karye a Rasha da Turai ta gabas, ai mun ga abubuwan da suka faru ko a cikin marubutan Yahudin a cikin kasar Bani Isra'ila. Akwai Yahudin da ya rubutu a jaridar Jerusalem Post, ya ce to wannan karin da muke ciki a shekara ta 1992 lokacin Gorbachev yana gwamnati a Rasha, gurguzu ya faɗi, sannan kuma ya faɗi a Eastern Europe, ya faɗi a Romania, ya faɗi a Hungary, ya faɗi a Poland, ya faɗi a Czechoslovakia, ya faɗi a Bulgaria, ya faɗi a East Germany, duk Eastern Bloc din nan in ka dauko har da Soviet Union ta da. Sai Behudan yake cewa mun ga ƙarshen ɗaya daga cikin alƙaƙai ɗin da muke fuskanta a barazanar tafiyar duniyar siyasa da diplomasiyar mu da bukatun mu na tattalin arzikin ƙasa, gurguzu ya karya a duniya. Yace kuma sauran abokin gaban namu guda ɗaya, yace musulunci. Behuda ya tammi, na karanta Jerusalem Post, yace saura musulunci. Sai aka samu kuma wani Behude dan uwansa ya rubuta region da yayi counter, yace a'a na iya yadda ka ce gurguzu ya fadi a Turai ta gabas da rusasshe tare Soviet Union, amma abin gaba ɗaya da kake tunanin shi ya tsaya mana makogaro musulunci.
mu jira mu ga bayan musulunci, sai dai musulunci ya ga bayan mu, saboda mai addinin ya alƙawari ba a halicci wani mahaluki a doron ƙasa da zai iya ganin kuma ba taɓa yin mai gaskiya irinsa ba taɓa yin mai gaskiya kuma wani ya zo ce maka ba a yaƙi da musulunci ba zai yi ba. To dai ina binciken namu yake, saboda haka idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa waɗannan abubuwan ne suka jawo ƙasashen musulmi suka zama rashin zaman lafiya. Kuma idan ka lura duk ƙasar da ta yadda ta ɗora akan shari'a legal system to sai ta zama tana ƙarƙashin gallazawa da kuma saka shinge na rashin zaman lafiya a cikin tafiyar shugabancinta. To kaga idan ka tsaya ka duba irin wannan tafiyar da ake akai kasashe da yawa na duniya, ai dama magana ce Libya lokacin Gaddafi wani irin ruwa rana ne ba kai ba, lokacin da Gaddafi yana sharafinsa bai jikan maza. Na'am? Ce Allah jikan maza. Bai jagoranci juyin halin da ya kakkabe daular sarki Idris ba, Senussi dynasty a shekara ta 1969 lokacin sarki Idris. Da sarki Idris ya zama puppet, ya zama zakaran dan barandan Amerika da kasashen yamma. Gaddafi shine yana dan shekaru 27. Ka je ka duba Google in na tafi, yana da shekara nawa ya siya hidden revolution din da tafi da daular sarki. Ai gashi ka faɗa kai ne Google din ma na. Ni ne ma. To kaga idan ka duba za ka ga cewa a lokacin saboda ana yaki na cacar baka tsakanin waɗannan manyan kasashen guda biyu, tsakanin Amerika da Rusasshen Tarayyar Soviet, sai ya zaɓi wadaki da Rasha. Rasha tana cikin sharafi, Rasha tana haɗe, Rasha gurguzu yana tasiri, ga ƙarfin makamai, ga makaman kare dangi, ga population mai yawa, ga shugabanninta masu isa. Sai suka yadda su ba Gaddafi kariya. Wannan ya hana Amerika ta taɓa Gaddafi. Har ma wani ba Amerika a wani think tank na Amerika na Rand Corporation da ke California ya taɓa rubuta wata kasida na karanta tun kafin gurgusu ɗin ya kari. Ana tsakiyar Cold War. Sai yake cewa ai duk wannan hutun jaki da kai aka Gaddafi yake. Yace na yi hasashe ta ranar da aka wayi gari ibtila'in karyewar wannan malukiya ta rashi zo karshe. Yace irin su Gaddafi su ne yan gabade da za su biya da heavy price. Kaga abin da ya hasashe da abin da ya rubutu ya tabbata. Da aka kare Rusasshen Tarayyar Soviet da Amerika ta kasance ita ce sole power, ƙasa guda ɗaya mai bakin faɗa a ci a tsarin nan na unipolar international system. Ba abin da ya samu Gaddafi gashi sai da aka masa kisan gilla a revolution ɗin da aka yi, aka tezara yan Libyan da su dan Libya karamin yaro dan shekara 22 shi ya fulun turga ya kashe kanar Gaddafi. Yanzu gashi sun fi kowa na dama. Gashi yanzu duk dan Libya da ya kawo a duniya yana yi wa Gaddafi addu'a ko da ba fili ba, kuma yana yin nadama daga nan karshen ba kuma Gaddafi dubu Libya abin da ta koma. Kuma sai da Gaddafi yawa yaron da ya masa kisan gilla bita yace ka tunani ne na dauko kasar mu na dora ta akan doren yaki da macuta azzalumai da kasashen yammacin duniya domin in ba kuma koma. Ni ne na gyara tsarin ilimi wanda babu dan talaka, wanda babu dan mai kudi a dukkan wata jami'a da take Tripoli da Benghazi da manyan biranen Libya. Yace kuma ni ne mutumin da a lokaci na in aka haifi yaro yau, saboda arzikin mai da muke da shi mai tarin gaske, kafin ranar sunanka ta zagayo an bude maka asusu a wani banki domin a baka, dan haƙƙi ne na kudin kasa. Subhanallah. Amma yanzu mu ci ake wai da aka dunkule yawan bashin da ake bin mu wai dan Najeriya kowanne wai ana bin sa bashin wajen malam Fadil. Kai Fadil je kauna tafi. To idan muka duba wannan fashin baki da baba bashi yayi, za mu ga cewar akwai wata gaba da ya maganar cewar sulhu tsakanin Amurka abu ne mai wahala saboda dalili babba guda ɗaya shine dalilin al'amarin da ya shafi tsarin nukiliyar ƙasar Iran, wanda baba bashi ɗin ya faɗa cewar ƙasar Iran ko kuma ce ƙasar Amurka zai wahala a waɗannan buƙatu da ta bayar na buƙatar a zo a yi sulhu, zai wahala ba ta sa batun abin da ya shafi nukiliyar ƙasar Iran ba, kamar yadda ƙasar Amurka ko da yaushe take jaddada cewar tana so Iran ta daina shirinta na nukiliya. Wannan buƙatar kuma a bisa waɗannan sharuɗa da Amurka ta gindaya domin yin sulhu wanda ta gabatar jiya kuma ƙasar Iran ta karɓa ta ce ta fara nazarin su a yau, akwai buƙatar Iran ta daina shirinta na makamin nukiliya. Lallai Amurka ta sa wannan wato buƙata.
to idan muka dubi bangaren kasar Iran kuma abu ne mai wahala kasar Iran ta yadda ta janye tsarin ta na shirin nukiliya. Wannan abu ne mai wahala wanda wasu ma masanan suna nuna cewar ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kasar Iran ta san wahalar da ta sha na tsawon shekarun da ta ɗauka tana inganta wa tare da kuma kafa tsarin shirinta na nukiliya, wanda ta jaddada cewar shiri ne na zaman lafiya wanda take yi domin ciyar da ƙasar ta gaba, abin da ya shafi ci gaban kimiyya da fasaha, samar da isasshen wutar lantarki, ci gaban harkokin noma da sauran abubuwa muhimmai. Ƙasar Iran ta jaddada cewar wannan al'amari ne na ci gaban ƙasar ta da kuma wani muradi na ƙasar ta wanda ake kira da national interest, kuma a ce national development. Saboda haka kasar Iran ta jaddada cewar babu wata ƙasa a duniya da ta isa ta hana ta shirinta na nukiliya. To amma Amurka a wannan shiri da take so na ai sulhu ta ƙara jefo maganar shirin nukiliyar nan. To maganar gaskiya ni ma a batun da zan yi akan ɗan sharhi akan abin da shi Baba Bash ya faɗa shine cewar ƙasar Iran ba za ta karɓi wannan bukata ta Amurka ba. To idan kuma ƙasar Amurka za ta ci gaba akan wannan matsayin tata na cewar matukar ƙasar Amurka tana zaman ƙasa mai ƙarfi a duniya, to ba za ta taɓa bari ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. To in muka dubi waɗannan al'amurori guda biyu za mu ga cewar an samu karo da juna, kuma fahimtar junar ba za ta yi ba. Muradan Amurka sun yi yamma, muradan Iran sun yi gabas, haɗuwar za ta yi wahala. So da haka amma dai mu a duniya muna fatan samun sulhu domin duniya ta samu salaha, kuma abubuwa wato su samu sauki, abubuwa su daidaita, musamman abin da ya shafi harkokin tattalin arziki na harkar man fetur da iskar gas wanda suka samu tasgaro, abubuwa suka rikice sakamakon wannan yaki.